A'a, Shehu an shigo kenan. Wallahi kuwa. Yawwa Shehu, dama ina so in tambaye ka. Ina jin ka. Wai me yasa kowa na shan guda ɗaya, amma kai kana shan guda uku? Ai mun yi alkawari da wasu abokaina guda biyu. Ɗaya yana ƙasar Indiya, ɗaya kuma yana ƙasar Rasha. Mun yi wa juna alkawari duk wanda zai sha giya sai ya sha wa 'yan uwansa. To haka abin yake ashe. A'a, Shehu ya na ga yau kana shan guda biyu, ba dai wani abokin naka ya rasa ba. Babu wanda ya mutu a cikinsu, ni dai ne Allah ya shirye ni, tasu kawai nake sha. Shin Shehu ya shiri kuwa? Ku rubuta mana amsoshinku wurin comment, sannan ku yi mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin ko da yaushe muka ɗaura sabbin bidiyo za ta sanar da ku. Mun gode.